Umma, ya ke gani? To dan burji furnitures kenan. Naga kaya sun kai gaskiya yaya wallahi suna da kaya masu kyau ni abin ya burge ni sosai wallahi. Ai kaɗan kenan daga aikin dan burji furnitures baki ga komai ba ma. Gaskiya umma ni watan nake so. Wannan? A'a umma ba ita ba watan. Ke uwar ruwan ido da ka baki ga komai ba ma ki bari sai mun haura sama. Ni fa ban dauka gurin haka yake ba sai da nazo na gani da ido na. Gaskiya dai wannan da kujera ta yi da kyau wallahi ba a cewa komai. Umma in aure na ya tashi nan gurin za a zo a sai mun kayan daki. To shikenan naji zan zo da kaina in zaban maka kamar yanda na zaba wa kanwaka shikenan? Alhamdulillah umma naji dadi inda kike min wannan kin gama komai. Ƙara lafiya Hajjaju. Abokina? Abina. Ka ce manta da yajin take nan. Wani abin burgewa Hajjaju wannan kayan da ke gani na nan gida Najeriya ne. Hajjaju nan baka ka komai ba sai kun hau sama. Dan buruji furniture kan kat kenan. Babban wajenmu na nan a lamba 264 titin Lawan Dambazau gandun albasa. Sai wani reshen da muke da shi a lamba 275 titin Lawan Dambazau opposite first grade secondary school gandun albasa. Da wani shi ma da muke da shi a lamba 2 lamba 3 kusa da gidan Bashir Tofa duk a gandun albasa. Sai wani katafaren showroom dinmu da ke C9 Kabuga Housing Estate by Gwarzo Road a kanan Dabo Nigeria. Tarho 0700 43 da 0700 3898 0420. Dan burji furniture sauki da rangwame domin al'umma.